Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacinta masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau muna Alhamis 17 ga watan Rabi'u Sani 1447 daidai da 9 ga watan Oktoban shekarar 2025. Ƙungiyar dillalan gas na girki a Najeriya ta ce yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas suka yi ne ya haifar da tsadar da ake kokawa a kai a yanzu. Shugaban ƙungiyar Oladapo Olatunbose ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan TV Channels, kuma ya musanta batun ƙara farashin gas ɗin a hukumance. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ce a yanzu Najeriya ta wuce lokacin rashin daidaituwar tattalin arziki. Shettima ya bayyana hakan ne a yayin taron zuba hannun jari a jihar Bauchi na shekarar 2025. A cewarsa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawar da hanyar ƙalubalantar da ke hana tattalin arzikin ƙasar gudana yadda ya kamata. Gwamnatin tarayya ta sake ƙaryata rahoton alƙalama da wani ɗan majalisa a Amurka ya fitar cewa ana yi wa Kiristocin kisan ƙare dangi a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya musanta batun yayin ganawa da Fox News, wanda ya ce gwamnatin ba ta taɓa goyon bayan 'yan ta'adda a ƙasar ba. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a a Najeriya reshen jihar Kwara ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka haura 4,000 a jihar Kwara. Shugaban hukumar Barista Olarewaju Bolale ne ya bayyana hakan, wanda ya ce sun karɓi ƙorafe-ƙorafe 2,567 a shekarar 2024, yayin da suka karɓi ƙorafe-ƙorafe fiye da 1,500 a shekarar 2025 da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta tabbatar da samun umarnin kotu na dakatar da su kan ci gaba da tabbatar da dokar mallakar izinin amfani da gilashi mai duhu ga masu motoci. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja, Joseph Adeche, ta bayyana hakan, wanda ta ce sun samu umarnin kotu a hukumance, wanda ya sa suka dakatar da ci gaba da tabbatar da dokar. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim da abokiyar aiki na Amina Abdulrahman Hassan, ni daga karanta Ummu Salama nake cewa mu wani lafiya.